amfani da 'yan uwansu mata, ko ka ga sun je wai suna kwanciya da 'yan uwansu mata, to daɗin me kuke ji haka? Ai bari ku ji, idan kuna son ni ban ga amfanin ma yin wannan abun ba. Ku je ku samu 'yan maza wanda za ku je ku kwanta da su ku ji daɗi. To me amfanin kwanciya da mace? Ina magana akan masu lesbian ne. Ko ku ga wai mace da mace suna kishi, ko wani ya ma mace wata magana saboda suna lesbian tare. To in aka ce ki aure, za ki iya auren ta ne? Ai dole sai namiji sannan zai iya auren ta ko? Ba ke ba. To me amfanin hakan? Ai gara ki je ki samu namiji wanda zai kwanta da ke, ki ji daɗin shi, ya ji daɗin ki, ki shafe shi, ki tsotsi bakin shi, ki sha mai gaban shi. Shi ma haka ya shafe ki, ya sha miki nono, ya sha miki gaba, inda za ki ji daɗi shi ma ya ji daɗi. To amma a mace me za ki ji daɗin? Abin da namiji yake da shi wanda zai shirye ki da shi ba zai ki ji daɗin shi, ba za ki ji daɗi a kan yadda za ki kwanta da mace ba. To don Allah ina mai gabatar muku ku kiyaye don Allah 'yan uwana mata. Na gode.